Turƙa shi ta tabbata dai kana waƙa ta 'yan mata fa a Najeriya da ma kewayen Najeriya gabaki ɗaya. To tabbas fa lallai sai ka biyo waƙar shahararren mawaƙin nan wato dai Ado Gwanja. Yayin da masu saurare a cikin wannan shirin namu na yau za ku ji wasu kalar rahotanni wanda suke bayyana cewa tabbas fa Ado Gwanja na ƙoƙarin zamowa gagarbadau a gurin waƙoƙin 'yan mata da kuma dai na biki. Yayin da tun bayan da Ado Gwanja ya yi waƙar kujerar tsakar gida ita ce waƙarsa ta farko a duniya, sannan kuma bayan nan kuma ya zo ya yi a sha ruwa, yayin da kuma ana tafiya har ya zo ya yi waƙar War ɗin da War, domin tabbas fa waƙar War ce ta ƙara haska Ado Gwanja a nahiyar Najeriya ma da kewayen Najeriya, yayin da bayan ya War ya je ya zo ya cas, sannan kuma ya zo ya yi Bani. Tabbas masu saurare wannan Ado Gwanja fa ba ƙaramin mugun shegen mawaƙi ba ne ba. Masu saurare amma za mu so da kasance wannan shi ne fa kenan farkon ku na zuwan ku ta shi ta wannan ko mai albarka, za mu so dai da ku mana subscribing to yana wani alamar ƙaramar sanarwa fa kamar haka. Turƙa shi. Wasu rahotanni na bayyana cewa a yau ne dai fa ake gudanar da shagalin bikin 'yar gidan Sani Danja, yayin da ake mata ɗaurin aure a yau ɗin nan. Yana tabbas fa halin yanzu Sani Danja bayan sun yi aure da Mansura Isa, a halin yanzu kuma suna ƙoƙarin aurar da ɗiyarsu ta fari. Yana tabbas fa shahararren 'yan fim sun halarci wannan wato ɗaurin aure, musamman kalar su manya-manya Ali Nuhu da su Adam A Zango. Wasu rahotanni na bayyana cewa Adam A Zango tun bayan da ya furcin cewa ya fice daga ƙungiyar nan ta Kannywood, domin halin yanzu fa duk wani taro na Kannywood fa baya ziyartarsa, amma dai fa zai ci a ce Adam A Zango a ce ya ziyarci wannan guri wato dai ɗaurin auren 'yar gidan Sani Danja wato dai ɗiyar Sani Danja. Tabbas fa Mansura Isa ita ce nan wato dai Sani Danja wanda suke aure da ita. Tabbas fa ita ma ɗin fa 'yar fim ce, amma sai dai fa tuni fa wato dai Sani Danja ya yi da Mansura Isa. Masu saurare da wannan shirin namu zai daga aya a daidai wannan lokaci. Masu saurare kafin mai sallama za mu so fa da kasance wannan shi ne fa kenan farkon ku na zuwa na shi ta mai falaka. Za mu so da ku duba ku na subscribing da kuma na share da kuma comment akan bidiyon namu, domin hakan fa ya ƙara baka damar wasu kallon bidiyon namu a nan gaba da zarar mun ɗora. Tabbas masu saurare fatan dai kun ji daga shirin masu saurare, da kuma muna so ku mana fatan alkhairi da kuma dai yafe mana idan mun yi wani abu ba daidai ba. Masu saurare sun ce da kuma sun yi a cikin wani shirin namu na gaba. Masu saurare mun huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin summa amin. Mun huta lafiya.